وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 12 kenan ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1445 da hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Kuma irin wannan rana daidai 12 din nan dama ita ce manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga garin Madina, shi yasa ma ana kiranta ranar hijira. Lokaci guda kuma rana ce ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan mun ce hijira 1445, to abinda za ka ƙara kawai shine shekara 13. Idan ka hada da 1045 to shine haihuwar manzon Allah. A irin wannan ranaku ne ake nanata faɗar wannan kalma, wacce in na faɗa ya kamata a nanata da ƙarfi kamar sau 5. Duk sanda na faɗe ta to yana da kyau a maimaita da ƙarfi kamar sau 5, wato adadin ahlul kisa'i, adadin ahlul baiti kenan. Wato wannan rana ita ce ranar yawan nana ta labbaika ya Rasulallah. Ma'anar labbaika ya Rasulallah shine, ya Rasulallah, wato muna nan kyam, wato ainihin a tsaye a cikin ƙaunarka da soyayyarka da shauƙinka, saboda Allah ta'ala shi ya fara da ƙaunarka da soyayyarka, shi ya sa ma ya kira ka da Habiballah, wato masoyin Allah ta'ala. Ma'anar labbaika ya Rasulallah shine, ya Rasulallahi, muna nan ƙyam a ƙoƙarin koyi da kai. Duk abin da muka ji an ce ya Rasulallahi kana so ko kana yi, to za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu wajen koyi da kai. Za mu yi ƙoƙarin kwaikwayon gaskiyarka, kai ne mai gaskiya. Za mu yi ƙoƙarin kwaikwayon amanarka, kai ne al'aminu, amintacce. Za mu yi ƙoƙarin kwaikwayon wato ainihin taimakon al'ummarka, saboda kai ne mai yawan taimakon al'umma. Ma'anar labbaika ya Rasulallah shine, wato ainihin ya Rasulallahi, tsarin da ka zo da shi, littafin da Allah ya aiko ka da shi, alƙur'anin da aka saukar maka, shari'ar da take cikinsa, musuluncin nan da ka zo da shi, to shi muke fata ya jagoranci rayuwarmu. Mu ce labbaika ya Rasulallah. Ma'anar labbaika ya Rasulallah shine, ya Rasulallahi, matuƙar dai muna yin numfashi to ba za mu zura ido ba a ci zarafin alƙur'aninka. Wato tsinanniyar ƙasan nan da ƙasashen turawan yamma waɗanda suka goyi bayan a ƙona alƙur'ani, a yaga shi, a ƙwallo da shi, to mun barranta daga sharrinsu. Ba mu ba su, kuma ba mu ba yaransu, ko ma a ina suke. Saboda haka muna cewa labbaika ya Rasulallah. Ma'anar wannan kalma shine, ya Rasulallah, irin ƙananan shekun nan da muke jin suna faɗar mummunar magana a kanka, ko dai su fake da musulunci, ko ma ba su fake da musulunci ba, su faɗi wata mummuna a kanka, to irin waɗannan mutanen mun barranta daga gare su, kuma idansu
to za su ga dakarun Muhammadu Rasulullahi. Mu ce labbaika ya Rasulullah. Ma'anar labbaika ya Rasulullah tana nufin kamar yadda muke son manzon Allah, to haka muke son ahalin gidansa. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata bil qurba. Ma'anar labbaika ya Rasulullah kamar inda muke bin manzon Allah, muke bin koyarwarsa, to haka muke bin koyarwar jikokin manzon Allah, wato waɗanda ya dasa su a matsayin magadansa, wato tun daga kan amirul muminin Ali dan Abi Dalibi har zuwa kan imamul hujja ajjalallahu farajahu sharif, wanda yanzu nan muka yi takensa. Mu sake cewa labbaika ya Rasulullah. A ƙarshe muna yabawa ɗan uwa da suka yi wannan ɗango, suka fito suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka amsa kira, aka fito aka yi ɗango wajen nuna farin ciki da wannan rana. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Har wala yau kuma wato muna godiya ga duk waɗanda suka ba da kowace irin gudunmawa, ta fili ne ko ta baɗini ne, kuma muna fatan Allah ya maida kowa gidansa. Za mu tafi da saƙo na ƙarshe a zukatanmu cewa tunda muka ce labbaika ya Rasulullahi, to kaga mun ce ba mu yarda da zalunci ba kenan, kuma zaluncin nan kowa ne yake yi, kuma kowa ake zalunta ba mu yarda ba. Ballantana ma irin zaluncin da ake wa jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki, irin zaluncin da aka yi masa a baya, wanda a wannan karnin ba mu taɓa jin labarin wanda aka yi wa irin wannan zaluncin ba. Irin kuma zaluncin da ake masa yanzu na hana shi fasfot ɗinsa domin ya fita neman magani, wato ainihin waɗanda kuma an harbe shi ne, harbin kuma da bullet da guba, amma kuma an hana shi fita ya nemi magani. Wannan ma mummunan zalunci ne, kuma wato ainihin muna barranta daga wannan zaluncin, saboda barranta daga wannan zaluncin shi ma ɓangare ne na labbaika ya Rasulallah. Hakanan kuma muna fatan wato muryoyin 'yan uwa, duk inda ɗan uwa yake, kada ya manta da nanata kalmar nan ta cewa dole ne a yi wa Allama Sayyid Zakzaki adalci, wato justice for Zakzaki. Ban ji ba fa. Justice for Zakzaki. A ƙarshe ina mai yin sallama a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labbaika ya Rasulallah.